Nan je in sha kodin. Za mu je mu siyo kodin ɗin 50. Kai mai ganga. Ku kana bacci a YouTube ba ruwana. Me kake yi ne? Wala video nake yi. Video ba? Video nake yi, me za ka ce? Amma dai ba wai za ka baza ma abin da ba. A duniya za a gamsu. A haka? Daga duniya sai Kaduna. Daga baya yadda nake. Gashi mun juyo mun dawo kan mai leda bayan ya gama zuba kwata-kwatai da wasu ganguna. Mu ga fuskan gama na Mr. Producer. Kwarai kuwa kai ne Mr. Producer ba. Mr. Producer ne ko Mr. Producer? Producer.